Rabu Master. Abinda nake nema Allah ya bani, matsaloli na da yawa Allah ya yanke. Da abinsu nake nema ran sha mamaki, yanzu na samu sosai Allah na gode. Every farara yanzu suna makara, ni kuma nai tazara, mun bar su da shan wahala. Cikin wannan duniyar daure in har ka tara, in har ka tara more Allah zai kara. Gumina ne wannan wasa farin girki, in za a yi girkin da akwai katon aiki. Koma menene koma yaran kirki, shi yaran kirki da akwai ban mamaki. Tunanin kowa na daina faɗa don kowa, na daina bari don kowa, dan ni na shiga rigar goga billa gida-gida, dan na zama dan gida, koda a cikin gida mai gidan ma na da uban gida. Babu abun da ba su mana ba, mene ba su ce mana ba, zagi ta uwa ta uba, amma kuma mun ci gaba. Na yi da ko kuma na yi kwanto, na yi kallon barkono, na sai da kaza da kaza, kuma na yi daukar hoto. Cikin wannan duniyar daure in har ka tara, in har ka tara more Allah zai kara. Gumina ne wannan wasa farin girki, in za a yi girkin da akwai katon aiki. Koma menene koma yaran kirki, shi yaran kirki da akwai ban mamaki.